Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da haka mutane na fatan kowa da kowa yana lafiya. To masha Allah ya kyau. Kamar kullum kamar yadda aka saba yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan da kuka jima kuna dakon fitarsa watakan muskili na kamfanin Mega Dub Studio na jarumi Ajay Devgan. Insha Allah wannan fim ɗin zai fita a wannan satin in Allah ya sa yarda. Sannan ga masu buƙatar shiga group ɗin mu na VIP to za ku iya ku ɗauki lambobin wayar mu da suke kan sikirin ɗin fastan nan a domin mu sanar da ku ga yanayin tsare-tsaren mu ta yadda za ku biya kuɗin ku shiga group ɗin mu na VIP yadda za ku na kallon dukkanin fina-finan da suka fita da zaran sun fita akan lokaci insha Allah. Sannan ko a ina kake a faɗin duniyar nan za ka iya shiga cikin group ɗin mu na VIP ko a ina kake insha Allah. Sannan ga masu buƙatar tsofaffin fina-finan Algaita ko na Samsung ko na Sima Records to insha Allah za ku iya ku yi mana magana da zaran kun ɗauki lambar wayar mu sai mu sanar da ku ga yadda za ku yi ku same su insha Allah. Sannan ga masu buƙatar shiga group ɗin mu ya kamata idan mutum zai mana magana to kafin ya fara yi mana magana ma ko idan ya yi mana magana ya kasance yana da Telegram akan wayarsa saboda dukkanin fina-finan da muke ɗora akan application ɗin Telegram muke amfani da shi. Ya kamata gashi nan zan ɗora muku hotonsa kenan dan mutum ya samu ya sauke sa kafin ma ya yi mana magana insha Allah. Sannan idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka wata kan Insta Creation for Download to kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda zamu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.